Namijin mazaje gagarba don wannan ijima ina nishaɗantar da ku da zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagartar gaske. Shahararre ne na gaske wanda ya kai a kira shi da jarumi kuma jajirtacce wato Ado Isa Gwanja. Jarumi ne wanda ya fafata zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagartar gaske. Mai sauraro wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Ado Isa Gwanja jarumi ne wanda duniya ma ta riga ta sani kuma ta yarda da jarumtakarsa kuma da nagartarsa. Domin ya tsaya tsayin daka ina kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Domin bai tsaya sanya ba ya fafato muku da wannan shahararren manyan zafafan waƙoƙi masu zafi. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel ta mai albarka ka danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske don ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance dan gida ka danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Yayin da wannan jajirtaccen jarumi dai wato Ado Isa Gwanja ya fafata zafafan waƙoƙinsa masu zafi da nagartar gaske. Domin nishaɗantuwa da wannan shahararren zazzafar waƙa mai zafin gaske ta wannan shahararren haziƙin jarumi dai wato Ado Isa Gwanja, ka biyo mu a sannu a hankali ta hanyar bin mu ka danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske don ka kasance bako kenan. Idan kuma ka kasance dan gida ka danna mana like domin hakan yana bani ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi da zafi da nagartar gaske. Domin ya ga ya nishaɗantar da ku shine ya jima ina kawo muku mashahuran zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta domin ya gan ku kun fantsama a cikin duniya. Ado Isa Gwanja jarumin ne da yake sa 'yan mata suke girgiza kuma suke rausaya suke fafata dukkan abin da ya zo musu a cikin zuciyarsu domin su rausaya su girgije kuma su rausaya kuma su karkada dukkan wata halitta da take jikinsu. Domin dai Ado Isa Gwanja jarumi ne wanda duniya ma ta yarda da jarumtakarsa. Domin ya jima ne ina fafata muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta domin ya gan ku kun faskara a duniya baki daya. Shahararren haziƙin nan dai wato Ado Isa Gwanja jarumi ne jajirtacce namijin mazaje kuma gagarba dawo wanda ya tsaya tsayin daka ganin ya fafata muku zafafan waƙoƙi masu zafi da inganci da nagarta. Shahararre kuma haziƙi fasihin gaske namijin mazaje gagarba dawo wato Ado Isa Gwanja. Domin wannan shahararren haziƙin jarumi da ya faskara a duniya baki daya. Domin nishaɗantuwa da wannan shahararren haziƙin jarumi da wato Ado Isa Gwanja ka biyo ni a sannu a hankali tun daga farko har zuwa ƙarshe domin ka nishaɗantu da zafafan waƙoƙinsa masu zafi da nagartar gaske ta hanyar bin mu ku danna mana subscribing ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar na ɗora masu zafin gaske idan ka kasance bako kenan. Idan